PDP power ce ta sama a kai muna PDP gida gida ya muna PDP gida gida jam'iyyar PDP gida gida ta kuce PDP uwa uwa masu kawo sauyi cikin ƙasa jam'iyyar yan amana gida gida waye ce ba mu ne bayan muna sai mu ce ba shi ne bayan muna jam'iyyar PDP uwar barai ya buga ne fatin gida gida kai mu daule ma mun gano ruwa kai ku daule ma yau ana rana tsintiya sai bola bukar ruwa gida gida PDP gida gida jam'iyyar PDP a ko'ina mun bi fatin kai ne cikin gida mun ga jirgin tsira ku zo mana sa su take waka kuna ina ga mawakin PDP ya iso shugabanci na kasar ga ta wuce gwamnoni na kasa yan gidan mu ne sanatoci daga yan PDP ne na gano rebreb yan PDP ne yan majalisan jiha ta wuce ciyamomin lokal gwamna mu ne kansiloli ma daga namu ne masu kuɗi na kasar gana mu ne tallakawa na kasan gana ne sasutan amunan lada bai tuka ina PDP gida gida kai to muna PDP farar uwa ku taɓa hannaye ga uwa uwa PDP alkairi zubo ruwa damuna kore ya banya bai taka manyo don uwar gida PDP ashe PDP kuwa mun biyo ne ma kyalisin zuya PDP ce kyawun tafiya ayyukan PDP mu bariya so za su kawo zaman lafiya yan ƙasa ta mun gane gaskiya muna PDP PDP power PDP power PDP power PDP power PDP lema PDP power mun bi PDP yan cikin ƙasa ta Najeriya yau lema ta fi tsintsiya mun bi gaskiya mun bi PDP yan cikin ƙasa ta Najeriya yau lema ta fi tsintsiya mun bi gaskiya mun bi PDP yan cikin ƙasa ta Najeriya yau lema ta fi tsintsiya ba wani turjiya mun bi PDP yan cikin ƙasa ta Najeriya yau lema ta fi tsintsiya mun bi gaskiya ni na sunan ka ubangijin mu zan wake jami'ar kware PDP nake bayani PDP uwar kware fatin na fice a ƙasa ta Najeriya ƙauye da ma birane PDP uwar kware ganan zama mu kyale madi yan uwa mutane PDP ta mu ce to bai sansani oyoyo PDP oyoyo mun gode PDP mun bi PDP yan cikin ƙasa ta Najeriya yau lema ta fi tsintsiya mun bi gaskiya mun bi PDP yan cikin ƙasa ta Najeriya yau lema ta fi tsintsiya PDP uwar kware kai aboka ƙara doka ina bayani PDP ne da gaskiya PDP uwar kware mu mun dau bakin PDP gaskiya daya PDP da gaskiya PDP uwar kware mu mun dau PDP alkhairi PDP gai da uwar gwarai PDP yan cikin ƙasa ta Najeriya yau lema ta fi tsintsiya mun bi gaskiya mun bi PDP yan cikin ƙasa ta maza hada da mata mun kyale wane wane PDP uwar kware domin an yi mulki sauran jam'iyyu mun sha wahala jiki magayi ne PDP uwar kware mun gane adalci sai PDP yan uwa ne har rantsuwa nake yi PDP uwar kware PDP uwar kwarai alkhairi ya iso PDP uwar kwarai PDP yan cikin ƙasa ta Najeriya yau lema ta fi tsintsiya mu bi gaskiya mu muna PDP uwa PDP uwa jam'iyyar PDP uwa PDP uwa ga uwa ba mu da damuwa muna PDP uwa kore mata kawo ruwa PDP uwa alkhairi PDP muke bayani PDP uwa jam'iyyar nan take ce dukkare ni PDP uwa jam'iyyar PDP cikin ƙasa ta PDP uwa mun bi mata manya hada matasa PDP uwa alkhairi PDP
PDP cikin ƙasa ta muna PDP jam'iyyar PDP muna PDP sasatan Abdullah dan jihar Adamawa ciyaman kungiyar mahakan Adamawa 081 3571 2893